akan wannan yarinyar da aka bidiyo na tsiraici yar garin Kaduna, dan Allah ku saurara ku. Wanda za ka ce akan wannan labarin da yake tattaran da na TikTok na yarinyar nan da aka ce ta yi gana? To me zan ce? Ai ba wanda zan ce akan ta. Me yasa? Dalili shi ne duniyar da duka linka ake yi, tsalle ake kowa samu mai ci ranar lahira. Ni an zan samu sukunan da zan gaza da wani, zan ga abin da wani yaran da bai kyautawa, Allah ya ba wanda zan ci kanta. Abin da nake fata Allah ya shirya, Allah ya shirya, Allah ya shirya saboda gawa. Shi ciki dawa ne baka san abin da za ka haifa. Kai da kai bidiyo ka waka, kai kana da tabbacin ka tsira, tana iya riga wani shiga aljanna. Yanzu ina wannan fallasar ta yi zana zunubi. Iya bala'in fallasa da aka yi mata ta yi zunubin ta saboda tozar ta haji. Tun da Allah ya saukar da suratul Nur, wallahi ba ƙara kama mazadaci hannu da hannu. Kowa wani ya ji gawa wani shi kan shi wanda ya bi abu ne na rashin kyauta. Abu ne wanda ya na rashin kyauta bai dace ba kayan abu na sabon Allah ka zo kana izgili. Wannan kuskure ne. Wannan ba abin da mutane za su ta yada suna magana a kai ba. Wasu cewa cikin halittu to in ma ko zandar take yawo ai bai kamata ka je ka taba ba. Ta je ta yi da kaya ta ita ta ita wala yawa duniya in ma sha gidan ma in ma ka kura. To ka ba hanyar da ta yi ma ina ruwan ka da kauna. Wallahi yana abin da nake ta ji Allah ya bai birge. Kowa ya tsalle ya samu Allah ya taimake shi sha. Wanda bai mutu ba ya ce ya gama da duniya laya ciki da wani. Ba ka san abin da za ka haifa kila wanda za ka haifa ya ga wannan lalace Allah ya shirya ubangiji Allah ya